yanda za ku samu kyautar naira 50,000 ba tare da kun sha wahala ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kamar yau kullum wannan channel ta Ruwan TV ta saba tana kawo muku platform wanda kuna amfana sosai kuna samun kuɗi online. So yau ma ta zo muku da wani sabon salo wanda ta zo muku da hanyar da za ku samu naira 50,000 kyauta. Za ku samu kyautar naira 50,000 ta hanyar wani channel mai suna Tech. So wannan channel tana da matukar amfani, ta shirya tsab domin ganin cewa ta raba wa mabiyanta naira 50,000 a matsayin giveaway. So wannan channel na tabbata yan uwa za ta burge ku, sannan wannan channel za tana ba da kuɗaɗen, sannan kuma ko bayan wannan dan uwa wannan channel na tabbata za ka more ta sosai domin tana kawo kuɗi, tana kawo hanyoyin samun kuɗi online, business online da komai da yadda za ku yi harkar cryptocurrency. So kuma sannan ga wannan shirin da ta yi na raba wa mabiyanta a giveaway na naira 50,000. Dan uwa yar uwa ku kasance da wannan channel domin ganin cewa kun samu wa'innan kuɗaɗen. So ta ya za a yi ku kasance da wannan channel? So dan uwa kai tsaye za mu aje muku link din wannan channel a description, kai tsaye za ku ji mun ce ga link din, ku danna shi, kuna zuwa kai tsaye ku rubuta masa subscribe. So kuna danna masa subscribe, alamun ƙararruwa zai bayyana, sai ku danna mai ƙararruwa ta yadda daga zarar ya ɗora sabon bidiyo YouTube zai sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ka da yake kawo muku suna burge ku dan uwa, ku daure ku danna mai like. Na tabbata ma za su na burge ku. So kai tsaye ga mai bukatar kuma ya shiga YouTube, za mu je mu nemi manhajar mu ta YouTube mu shige ta kai tsaye kamar haka. Ok, so yan uwa bayan mun shiga manhajar mu ta YouTube kai tsaye zai kawo muna wannan fuskar. Wannan ita ce cikakken fuskar manhaja ta YouTube. So sai dai ku dan yi hakuri, kasancewa yau muna da matsalar network, amma za mu zo nan sama gurin sacin kamar da kuke gani, gashi nan sai mu taba shi. So bayan mun taba shi kai tsaye abinda za mu yi sai mu zo mu danna wadda na mu rubuta sunan wannan channel kamar yadda kuke gani, dangi. Za mu zo mu rubuta dangi kamar yadda kuke gani, ok? Dangi tech. Sai mu dan bada space, sai mu sa Tech TV. Ok, so kamar yadda kuke gani ga sunanta nan Tech TV, ita ce wannan channel kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani ga channel din nan dangi Tech TV. Da haka sai mu taba sacin. So muna taba sacin yan uwa, za mu jira ta ba mu wannan channel din, tana ba mu wannan channel kamar yadda kuke gani. Wannan shine cikakken logon wannan channel. So bayan ta ba mu wannan channel dan uwa, abinda za ka yi kai tsaye ka zo ka danna wannan alama, ja alaman nan wadda aka rubuta subscribe. So kana danna ta kai tsaye za ta nuno maka alamun ƙararruwa ba tare da wata matsala ba. So tana nuna ma wannan alamar ƙararruwa dan uwa, sai ka danna wannan ƙararruwa, za ta baka zabuka guda uku. To daure zo zaɓin sama wanda aka rubuta all. So kana taba shi kai tsaye dan uwa, za su na sanar da kai duk lokacin da wannan channel ta ɗora sabon bidiyo. So da haka dan uwa kai tsaye ya kamata mu shiga a channel din mu ga me suke koyarwa. Da haka sai mu zo mu taba channel din mu ga me suke koyarwa a cikin wannan channel. Sai mu zo wajen videos, sai mu duba mu gani shin me suke koyarwa, abinda suke koyarwa yana da kyau ko kuwa. Da haka kai tsaye za ku ga abinda suke koyarwa abin sha'awa ne, abin burgewa sosai. Dan uwa wannan channel ko ba dan raba giveaway ba, na tabbata za ta na burge ku wannan channel. So dan uwa za ka karu da ita, za ku karu da ita sosai. Tana kawo abubuwa kamar haka, yanda za ku samu kuɗi online, yanda za ku yi business online, yanda za ku yi harkar cryptocurrency, yanda za ku samu tallafi na gwamnati da tallafi na 'yan kasuwa da sauran abubuwa kamar haka. So za ku na ganin abubuwa irin su sayan data mai sauki, irin su data free, sannan kuma da irin samun airtel free. So kamar in ce maka yanda za ka samu kati kyauta kenan, airtime za ka samu kuma data kyauta, za ka samu abubuwa na nishadi sosai, waɗanda abubuwan more rayuwa. So dan uwa wannan channel na tabbata za tana burge ka, sai dai ka shiga ka gani wa idonka. So dan uwa ga abubuwa nan kamar kai, wannan channel tana da kayatarwa sosai. Dan uwa kar ka bari a barka a baya domin samun wannan garaba ta giveaway ga nan na naira 50,000. Dan uwa idan ka duba nan za ka kai tsaye sun shirya tsab domin ganin sun kawo muku wannan giveaway din. So dan uwa za su na kawo muku abubuwa waɗanda za su amfane ku sosai. Yawwa kamar yadda kake gani tsarin channel din yayi sosai. So idan kuka duba za ku ga ko logon channel din an gina shi a harkar kwarewa sosai. So ko logon wannan channel na tabbata zai burge ka sosai. Dan haka yan uwa duka anan muka kawo karshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo yan uwa, ku daure ku danna mai like, sannan kuma alfarmar da muke nema ku daure ku je ku suburbuda mu wannan channel subscribe, sannan ku kasance ɗaya daga mabiyanta kamar yadda ni na kasance ɗaya daga mabiyanta domin samun wannan kyautar. So mun gode sosai sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.